Sai Isa kalmatullahi ruhul lahi wannan kuma tana nan aya ce haka ne haka da mu ce kaura idan dai gawaran zunubai ne in gawaran zunubai ne sai gunye su kalmar Allah neman gawara gunye su abin ya kare ban mamaki bayan Yesu ya cece ka ya wanke dukan zunubanka ka koma kana daga gulda neman gawara gunye su abin neman gawara gun Yesu ki abin ya kare ban mamaki wai fa Yesu ya cece ki ya wanke gwa dukan zunubanki kin koma wai kina aboshi neman gawara gun Yesu menene kuda bale romunta neman gawara gun Yesu sai kwado baka ci zan kowa an yi zaman nika ba saba neman gawara gun Yesu shi ne bera wa uban yan sata banza mun dana maka tarko ciki mai muka ba ku neman gawara gun Yesu angulu masu neman girman kai kan ta kwalle kamar wa gashi neman gawara gun Yesu kai mummunar ice na gane kyakkyawar ice na gane mummunar ice na gane wacce ba da yaya mai kyau neman gawara gun Yesu me na sama ya ci bale jeho mun neman gawara gun Yesu mutum hudu ne a gindin kanya wanda ya hau busa bai sun ko ba wanda zai je home neman gawara gun Yesu menene kuda mabale romanta neman gawara gun Yesu kai idan dai gawaran zunubai ne in kuma gawaran zunubai sai gun Yesu kalmar Allah neman gawara gun Yesu na san in na gwadi ka Musa na san ka cika da hauya neman gawara gun Yesu neman ganin Yesu da yake yi wani ba ya cike ba hauya sai gun Isa kalmar Allah